mutum da talawa ido 30 a gidan bal, ka ga mutum da talawa ido 20 a sinima. Ala gafata mala, wa ake kira malami ka gan shi? Ala gafata mala, ban sai ba malamai ba da malamai, amma wanda ake yanzu a ce ka nemo malami sai ka gama da gaibu. A to ina karatu? Masai da laya, masai da magani, mu karbe sadaka, balle kuma ka ga malami a sakatariya. Wa ake kira malami ka gan shi? Wanda za ka ɗauki kamar 100 rafa ta naira. Yanzu kamar malam Muhammadu, kai ku sauka daga nan, duk ku tashi daga nan, ku tashi. Duk ku tashi daga nan ku koma baya, ana sallah kuna magana, duk ku fita waje. Ku fita waje da Allah. Ku fita waje na ce muku. Ana sallah kuna magana, ba ku girmama sallah. In ba za ku yi sallah ba, ba za ku yi shiru ba. To kan ga ala gafata mala, duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, wa ake kira malami? Wanda za ka ɗauki kamar 100 ka kai masa, ka ce malam ga sha'aro, wai baba 100. Yanzu kamar malam Muhammadu, shi abuka yake daga salatin annaba sai hayrullah sai zikirin annabi Muhammadu. Wallahi sarki shugaban ko gwamna ne ya ce ba zai je ba saboda zuhuda a ƙasar Zariya. Zamanin Obasanjo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Daga Abuja a tiku ya sa aka zo aka ɗauke malama. Ta sai Abuja malami a cikin jib. Inna lillahi wa inna ilaihi. A kai shi haka ban a tiku. A tiku ya ce malam karka firgita, karka ji tsoro. Na ji labarin ka kana da tsoron Allah. Shi ne na sa aka ɗauko man kai. Malam ba wani ba za a yi ma ba. So muke a samu almajirai. Nawa za mu baka, so muke a mana kwangila ta addu'a akan Allah ya bamu mulkin Najeriya. Wallahi malaman su yi fashi da kuka, da kira aka lallashe shi. To irin wannan malamai ba za su karɓi komai ba, ko miliyan 1000 ka bashi ba zai, in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa za ka yi, to ai bai ci haram ba. Amma malami ya ce ka guji duniya, shi ya hau jib, ya ce ka dake zikiri, shi ya tafi Ingila. Yana daga loja a Amerika zai aiko ku ji tsoron Allah, shi yana loja a kwanci. To ashe kaga karatu daban, tsoron Allah daban. Da karatu zai hana a shiga wuta, to da shi dan bai shiga wuta ba. Malam bin Amna dan Ba'ura ka gan shi malami ne. Idan yana karatu imanta musulmi ina ne nan. Idan ya cire kansa wallahi baba a Allahn Allah zai gano karatun ya ci gaba, yana wuta. Shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta 2 20,000, sama ta 3 30,000, sama ta 4 40,000, sama ta 5 50,000, sama ta 6 60,000, sama ta 7 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Baba ka ga abin da shedan yayi wa Allah. Ki yaro na gaba ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Shedan ba giya ya sha ba, ba zana'i ba, ba caca'i ba, ba la'ada ya ci ba. Me shedan yayi wa Allah, Allah ya tsine masa albarka, ya koro tsinanne daga aljanna. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya nufi zai halarci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika birnin Ayyula su ɗebo taɓo za a halarci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta yi masa magiya. Ta ce don Allah, don Annabi kada ka ɗebe ni, ya dawo ba ƙasa. Allah ya ce ina ƙasar da na ce ka ɗebo, ya ce ta hana mu da girman ka. Saboda an taɓa yin halitta ta yi sabo ya ka halakar da ita. Shi yasa ka ji mala'iku suka ce Allah subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Yanzu Allah ka sanya kalifa a ba ƙasa ta dinga barna. A na 10 mala'ika ya je ƙasa ta yi masa magiya, sai da mala'ika 10 ya je. A na 11 sai Allah ya tura Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da ta yi masa magiya ko kallon ta biwa. Ya fi Allah ya ce to kai za ka dinga ɗauko rai, in an yi halatta kai za ka dinga ɗaukar rai. Sai aka suranta baban mu Annabi Adamu, ga hannu ga kafa ga ido amma ba rai, sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shi dan ya zo wucewa, ya kalli Annabi Adamu, ya ce o kaga wata halitta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kunne, wannan halitta ta game da wahala. In kana gudun wahala karka zo duniya. In dai kana gudun wahala
to idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce shi ne amma in dai ka sake ka faɗo to ai saboda ka san cikin bala'i ka zo malam da Allah alheri ne ka zo waje kana kuka tun nan da kuka maka faɗo inya ka faɗo cikin hau cikin masifa cikin kyashi cikin kin juna farkon hau ɗin da za ka fara gani da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa tal a yanke ma cibiya masifa 2 daga nan tsidif sai ka ji ka a ruwan zafin wanka masifa 3 daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura kashin haƙori kyanda iki a kamo shi a mai kaciya da ka zama ɗan ƙwage kuma sai ka zama baka ji kashe ka dangaru kaman gafiya dokin kara gara taya ka dawo kafa ka yamama kun dawo da kaso ka dangaru da ka zama saurayi kuma sai a firgita nema daga nan halle ga fataka ona da arewa ka ci gudun kai ne mai gatar da babara a ci wudul a ci makula a ciyo garku kai ta garauniya a rana da yar dila daga nan sai a yi ma aure yakwa sai ka yi kamar wata 10 kana yawon kasuwa da yar dila iya ɗinkin ƙaramar sallah sai ya cinye abin da ka tara sai ka ƙara firgita dama a hau kadu to a san da aka busa ran annabi Adamu Allah ya umarci mala'iku su sujada ga annabi Adamu duk mala'iku suka sujada amma shaidan su ya tsaya a tsaye kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan sa kareraya tunda Allah ya gama da Adawa Samudawa Irama ashabul rasul qauma tabba fir'auna da qayanusa duk Allah ya gama da tsinannu shaddadi ibnu adi kuwa Allah ya tsine masa albarka da kaji an ce shaddadu ƙarfi adawa su ku adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba dan sai ba adu ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi kakai mamaki mala manyan su da fata giwa suke guga da giginya suke sakacen haƙori idan za a yi wa ba adu ya aski jikokinsa zai taro kamar su 80 ya zuba su aka sai sun daɗe suna askin a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba wallahi ba ade guda ɗaya daga nan mutum ce na tafi Kano sai ya je kamar yar gaya kana hango tudun duwawansa amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi kaga yadda Allah ya musu kai wane mutum to banda Allah ba zai daure ka ba igiya ka shekara baka leko ba Allah da iya daure ba igiyar rama ba ta zo gala ba shi yasa ka ji an ce a ji tsoron alkiyama saboda ita alkiyama wuni ɗaya ne amma da za ka miƙe haka a lahira da aikin annabi 70 to gani kace ba za ka tsira ba saboda ita alkiyama abin da ya sa kaga an kira ta ranar masifa ranar tonon asiri ita kowa yana gun kowa ya gun ita ba dama a ce wani bai go ba in kai tsinanne ne ga tawaga fir'auna yan birni tsarara yan ƙauye tsarara yara tsarara shugaban ƙasa tsarara mataimakin shugaban ƙasa tsarara ciyamomi yan majalisu kantomomi daratoci a dabaila sa hakimai dagatai masu unguwanni sarakunan fawa sarakunan kasuwa duk an tsaya a filin alkiyama tsarara ranar ma Allah zai ci iya mai mulki wake da mulki a wannan rana mun yi kudu da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency ana magana wane mutum ya kama kura wallahi tallahi baba da tijo wannan sarki shaddadu da iga Allah ya bashi ƙarfi ka san ko yanzu mutum Allah ya bashi abu uku fa sai abin da Allah ya ƙarfi kuɗi lafiya yanzu ka ji mutum yana ai mu ne wudul to ku ne kabari ko ne kuma filin alkiyama alhaji an je hisabi duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki ya tukuru saboda duk malamai ba sa gaya wa masu kuɗi gaskiya saboda me shinkafa dangwatu garban manja garban manjada ragunan layya umara kujeran haji shi yasa duk inda mai kuɗi yake ya tsanna talaka saboda mai malami baya gaya mai gaskiya sai dai kaga malamai wallahi tallahi inda malamai suna gaya wa masu kuɗi gaskiya in an samu talaka a jihar Kano Allah ya tsini man albarka duk Kano ba za a samu talaka ba duk masu kudin taimako suke ko a rediyon nan ba za ka ji an ce ai alhaji ne ya dauki nawai aikin koda an kashe miliyan 20 wallahi tallahi ko ubanka ne ba dan Allah ya ba ala gafata mala ta wata manufa
amma talaka ina cikin masifa da bala'i da hau malamai ba za su gaya wa masu kuɗi gaskiya ba sai dai su cima rawani su je gidan mai kuɗi tsoronsa suke yi sai dai su lallaba shi ai alhaji duk wanda ila fala raka'a biyu ranar alkiyama kafada da annaba za su aljanna Allah sayyidina Ali kuma ya biyo ku a baya ku sai sayyidina Umar ko ku sai kun jera da annabin saboda kai lafala raka'a biyu kuma ya zo ya tafi da sayyidina Ali ubanka zaka ci a lahira idan akwai lafalar da zaka yi ku jera kai da annabi Allah ya tsine mun babu kwaɗayi ne sahabban annabi Muhammadu su miƙe a lahira wani an masa kafa ɗaya a yakin Badar wani an soke shi a yakin Uhudu su miƙe jina-jina a lahira kai ka miƙe ka ci galila kullum ka hau element a cikin AC faro abin kuma ku jera kai da annabi to in an baka labarin sayyidina Ali zaka ce duk ina nune idan an baka labarin sayyidina Umar aikin da iyo musulunci in kai mai kuɗi ne da kanka zaka ce kai tsinanne ne malam ba wata lafala ba za ka jera kai da annabi kwaɗayi ne ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida a aljanna duk masu kuɗi ba su da aiki sai gina masallaci kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ala gafata malam yanzu mun fi bukata abinci akan masallaci in ka faɗa a wani gun sai a ce kafiri ne kai amma ka sayi buhun shinkafa miliyan 1 buhun gero miliyan 1 buhun dawa miliyan 1 kowane gida a wudil ka ba da buhun gero 1 buhun dawa 1 buhun shinkafa ɗaya da 100 na cefa ne in ba ya fuka gina masallacin miliyan 100 ba Allah ya tsini min albarka tun mai tambaya ya shigo ka gina mai sallah ai ka kifta uwarka ido ko sa kai Allahu akbar sai ka tuna gitere to an samu matsala a sallah ni ne na tada sallah haka yalle kibar sai ka tuna gitere zaka iya sallar a tsayen zaka ce assalamu alaikum ka je ka ci giteren ka yi kin sannan ka dora sallah a natsaye daga nan Hammadina haka karatun yake wanda bai daba ma uba ba ko ga malamai a gidan mai kuɗi ai ranka ya dade ita aljanna ana sayanta da kuɗi karuna mugun ta iye ba a sayar mai ba ko ga malamai sun kima rawani kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zuba waina su je su kane a tsakiya kul huwallahu kafa uku kan ayi daya fatiha da allamashara kan ka hadiyawu a ce allamashara 7 shi bai ba ku ba ku ba da can wani sai ka ji ya ce bismillah 19 to me ya ci ɗaya wallahi tallahi malam ni jikan malam na gaya ma da masu kuɗi suna taimako in an samu talaka a jihar Kano Allah ya tsine mu malam a Kano muna da wanda zai iya rike Najeriya shekara 10 ba gira a daina haƙo mai a zira mai ido da shi da Najeriya idan bai rike ta shekara 10 ba giran ba kada Allah ya balla dan azumin da ne a bana kai a Kano muna da mai kuɗi ɗaya da zai raba dukiyarsa biyu ya ɓoye rabi ya dinga ba 'yan Kano miliyan 30 lokal game 44 idan ya girgiza a dukiyarsa Allah ya tsini min albarka wallahi tallashi ko kamfanin Dangote na siminti na Abajana ribarsa ta wata ɗaya sai ya ciyar da Kano shekara 10 ba sa taimako sai dai da azumi sallar da bai ka tarkabuta ruwan ju shafarma kokonan lakasira su ci dabgen kaji kuma sai ai kunu a fito da shi bakin gate kuma ka wani shege a dai alhaji mu'aza ya an yi kunu na zuba kunun a wani waje kunun uwarka algafa ta malam baka bari talaka ya mata a bala'i ku karasa talaka Najeriya Allah ya mana arziki amma ba mana jagorori yanzu me yasa kaga duk wani tsinan ne baya son Buhari duk duniya Najeriya ce ta 6 a arzikin man fetur arzikin tatacen mai Najeriya ce ta 1 arzikin fadin kasa mu ne na 4 arzikin tattalin ma'adanan kasa Najeriya ce ta 41 arzikin waken suya mu ne na 6 arzikin katako mu ne na 4 a arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai India amma taki ya fi karfin talaka saboda tsabar barayi mutuwar zuciya irin ta Najeriya manyan barayi ne taki ya fi karfin mutum 10 za a ba buhu ɗaya Allah ya tsinewa mai ƙarya mutum 30 buhu 3 kuma da yake mu ma talakawan a cikin mu akwai tsinannu
sai a duba wani ɗan akuyan a bashi 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an bada taki saboda tsabar tsinan ne kai. Ni ne ado mazabar da bakere kantoma ya ba mu taki mutanen kan wagarki ya tsaro ba baya madi da ɗan sadai da zangayen mato da na huce da gidan luri da an raba taki wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. To malam ya za ka yi da ni kwanan tuna a gidanka yake ko kan toma wudil bai san mai maulawa. Ni ne Alhaji Abubakar jikan Malam Kwikwiyan Kura kashe ka alhaji barin ka takaici in kunne ya ji. In kunne ya ji wallahi baba a Indo Stadium ta mu ta Kano a filin polo wallahi tallahi da aka doka ganga siyasa shekara 4 da ta wuce. Da ido na ga ɗan arewa musulmi da hula ya zaro a zakari ya yi fitsari a tsaye. An taru ana dariya aka ce wani ya aka yi sai mai fitsari a tsaye. Tsoho ɗan shekara 70 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Yanzu ka kalle maka ma an ji gabi. Yanzu nan wani da kawan kiyama a hannunsa yake wallahi busa bai da a mutu. Ya tashi ba mata ladi ga kawan kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da zabgegiyar jib ta miliyan 7 busa zai bi a mutu. To ashe kaga duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki sallah dan Allah azumi dan Allah ka bi uwa ka bi uba ka bi tafarkin annabi Muhammadu ba garaya ba goge ba mp3 ba dindifa ba jauje ba ka bal ba ka kallon bal ba ka da talabijin ba ka da bidiyo to ka tsira a lahira. Wanda ba shi da talabijin a yanzu ba shi da bidiyo to ya kama hanya cika da imani. Malam baka da talabijin ba bidiyo to ai kai kuma shikenan sai ai ma murna saboda ita talabijin da bidiyo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na tambaye malam namu duk yaro ya tsuguna saboda darajar manzon Allah. Na ce akaramaka Allah mun yi wani shiri a rediyon Kaduna sunan shirin hannu da yawa to da na bayani akan talabijin malamai suka yi manca ka san abu ya zama da yawa sai a mai da hijiki ai ba kuma ya da an saba to da an saba sai kuma a tafi ta duka kawai dan karuwe sun yawa sai a ce to ai sun yawa ya ba dama kawai a tazinar ai sun rage sun ma yawa kawai ne a kyale abu sasakai algaba ta malam saboda talabijin ta yi amma ita talabijin da bidiyo kamar ganga ce. Dan yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki kidan shi ne gangar ai an fuskanta ku yanzu da za ka siyo ganga ka ajiye ta a zaurenka in ta shekara 1000 ba ka da alhaki to ai baka kida ba amma ko ka dangare ne imar maso kasa ta ce kwan to kwan a jahannama. Yanzu mutumin da ya sai talabijin sai ya haɗo da bidiyo na sarki sai ya siyo kaset da Malam Isa Waziri Allah ya ji kansa ko ya sai kaset ɗin ƙala rawi ko ya sai wa'azin Bello mai tama ko ya sai wa'azin Malam Jafar ko ya sai wa'azin Malam Abubakar Gumi ko ya sai wa'azin Malam Nasiru Kabara ko ya sai lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi ai kaga yayi dan shi wa'azi ba ruwanka da aqida tushiya da yace a reshe muke rigima ko kare ka ji ina wa'azi tsaya a gaban kara ba ruwanka da kare ne ka ji abin da zai faɗa amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗan fasikan nan 'yan wasan Hausa wanda suna ɗaya daga rushe tarbiyyar addinin musulunci a jihar Kano. Wallahi tallahi billahi lazi da a daina wasan Hausa a jihar Kano, a daina wasan Hausa a yanzu a dakata haka. In ba sai an shekara 40 ba a gyara bannar da suka yi ba Allah ya tsina, cutar da suka yi ba addinin musulunci. Kaga mutum ya sai talabijin da bidiyo an siyo kasa ɗan wasan kwaikwayo. Wata dankareriya a samu wani shirye jankata wani rikakken zamtikin tsinan ne makiyin annabi Muhammadu haka za a haɗa su ana kaɗa kwankwaso ana gwago tana girgiza kai kuma kayi da galo a gaban talabijin ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba yanzu da wani zai ganka ya ce ai na gaja ta maka da alinuhu suna rawa fada za a yi to ashe ba abin arziki bane kenan ko kuma wani game da kai ya ce wani ashe an yi arziki ya na ga yarka da Adamu Usha suna rawa duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki dama ranar tashin alkiyama layi za a yi a lahira duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama sai ya tafi aljanna wanda bai aiki ba kama kai ne kai ba soja ba
wata ya kare sojoji za su karɓi albashi, kai ba soja ba ka je ka bulayi, sai an zo kanka a ce ina ID card a wani bariki kake, ka ce yalla bai kawai zuwa ne, kaga an samu akasi ubanka za ka ci wallahi. To malamai ba sa gaya wa masu mulki gaskiya. Sarki ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a, hakimi ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a, dan majalisa ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a, sanata ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Idan na yi ƙarya ka ɗauki alƙur'ani ka yi rawani da mai jan baƙi ku jefa da sarki, a ce kai ina za ka, ka ce ya zan ɗan faɗakar da mai martaba ne, zan ɗan yi wa sarki wa'azi, ni mai wa'azi ne daga Gano, ga mai jan baƙi na nan. Wallahi ubanka za ka ci da kai da mai jan baƙi, balle ka ɗauki ƙur'ani ka je wajen masu jajayen hulunan nan. Tab! A ce kai ina za ka, ka ce gwamna zan wa wa'azi, ka ɗan tsohon rumbu za a yi ma. To abin da ya cuci ƙasar nan talaka kakkai ka shiga wuta, kar kashe, to ai ba taka bace. Yanzu sai ka mata sai ka je ka shiga wuta, to me ya kai ka, taka ce. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce zan hallakar da gari saboda talaka. Alƙur'ani ido 60 aya 6,000 da mai tanna 14, bismillah 114, wakafi 8,800 nasu 120, kawalasa miliyan 1 da kwaya 9, ba miliyan 1 da kwaya 6, summa 1000 hata 1000, sumani 480, bakaken ƙur'ani miliyan 8,888. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce zan kifar da gari saboda talaka, to me ikai ka wuta. Yanzu ana akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba, tun da a dangwali yawo a tasa a ce na miliyan ne sai dai ka ja a inda ranka, dan Allah me kai ka wuta, me ka je, to ai ba taka bace. Hawa mota da kokowa talaka, riga da face talaka, wando da face talaka, garau tsadan masara, wahala fetur. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki, Allah ya tsinewa mai ƙarya. In kaga talaka ya mutu an haura kwana 7, to ana girki ana fitowa da shi. Talaka in ya mutu kwana 1 an naɗe tabarma. A uban wa zai wani ba a tu, wani mai ɗan gemin ne zai miƙe jama'a assalamu alaikum, ya ca dai annabi ya hana, to ai bai zai ci ba. Amma da abace in mutu wani geminsa ya kai wata 11 aka yi ana zaman makoki, kaji ka ce annabi ya hana. Kullum sai an ci kaji, tarjan kaji da farfesu na 'yan shila. Mutane da zafi wata 11 aka yi ana zaman makoki, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Kai tayi daga nan. Nan Maryam Abacha ma ta ga tayi zaune. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya, ta ce a takaita a ɗaure Qur'anin duk a tashi yayi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake hajiya akwai falala a musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabin dumuji. Kaji wani ɗan iska ne dumuji, ga su da iya kakale. Yan dan fada banda kakale alfi'il al-madi hu kullu fi'il yadullu ala kus, in ya har hada iskancin sa sai ka dantse da Allah hadisi ne nan kwa da kansa ya hada. Talaka ibi Allah, in ka ga mutum ya sai tarela alallaka fadan baya budul ya foma bo jibi garmago na kizabi agwaji plat opcia doctora gol continuous discussion final discussion foma jin rafo marado NNC barama element tarata kanta tobu marsandi tejo anakonda siyana odasi shaharwan. Yi kokari ka haddace Qur'ani, duk wanda ya fi ka kuɗi tara salatin annabi. To ainihin inda duniya take burge ni, sai ka tara sai Allah ya aiko ka je. Yanzu ana can ana haka kabarin, kada ka ga mutum ya sa an gina mai gida opciya, ga fanka sama ga ta ƙasa ga AC ga bidiyo TV mai kala, katifa mai sufurin kafin mai tsada, roba silin jacuzzi, kujeru turka. Amma duk gidan babu lugun maramin na 700, ba kawai idan naira 30, duk gidan ba Qur'anin 2000 saboda tsaba asa. Ka zaba shadda ki wanda ko excellency, ka bude firji ka dauko tufa da ruwan juice, gidanka salai zando duniya. An tura ge an tura ge ne. Ka fito farfajiya kana kada tayar direba ya dauko marsandi ka dura mai asha. Uban waye ga ma ita zan hauka mai da ita ka dauko element. Ka ba mai gila bam kamar ba za ka mutu ba, kana ana kona ga faro ga daily trust, yan karye kashi a bakin yan alhaji a da lafiya, wai ka bata rai. Allah sarki, ran da ka mata aka ɗoro ka a makara na ta tsinan nan zai ce a da lafiya.
ko mahaukaci iganka a makara shiru zai ya san kai babba tafiya. Duniyar banza kar ka ga mutum ya sa an gina mai katon gida ya aje buzu da dorina ina masa gadi ga karnuka kullum sai sun sha madara ka sa waya mai shokin kadangaru duk sun makale a waya. Sa shokin nan waya tana yi daga katangar buɗa sa sosai yayi tsaro ku Allah duk bala'in tsaronka ka kai shugaban ƙasa tsaro shashashan banza shugaba daga bakin bila kan kaje asara sai ka samu gid 180. Shugaban ƙasa ruwa ba zai sha ba sai ya ɗora a kwamfuta in ta ce yes ko jirgi aka ajiye zai hau sai an tura esko jirgin sun ɗan yi fakare sun fito a tura wasu su ɗan yi dubdub a jirgin kub in ma da mutuwa duk su dunguro su mutu kai zo ya shiga in mutu. Ina Abacha ina yar addu'a da Azra'ili ya zo Najeriya kai ka nuna masa Abuja talaka iba Allah yanzu ka kalle mu ne yan arewa an kife yanzu ka je garki kaga abin da zai kaga yanda ake wulakanta dankali tun manyan mu na arewa wallahi in suna so mu ci gaba Allah ya tsini min albarka ka je ga yanda ake wulakanta dankali wanda duniya tana alfahari da dankali alaga tun madara mai kwakwar da muke sha a Najeriya idan ba da dankali ake yin ta ba Allah ya tsini min albarka daga nan America, Ingila, China, Thailand, Gabon daga nan har Ethiopia kasar Habasha ana kai dankali kuma duk duniya ba inda za ka samu dankalin da ake hada madara mai kwakwa da shi sai ka zo Najeriya a Najeriya ma sai ka zo arewa a nan arewa ma sai ka yi nan haka amma ka je ka ga yadda ake wulakata dankali wai ka je buhun dankali 2000 saboda tsaban manyan mu sun cuce mu in yamare su zo daga America su sai dankalin su kai lega a loda shi a jirgi an kife mu an ji a waye mana da kai a nuna mana ina ake da kai dankalin a samu kuɗi duk madara wallahi hatta suna da fulawa mai kwabo da dankali ake yanzu ka ɗauki buhun dankali ka kai wa 'yan jami'a ba su san yadda za su yi masa ba saboda ba mu da kuma location ya za a mu inganta dankali mu kai shi mu samu kuɗi burin 'yan boko su yi ilimin boko saboda su yi sanata su zama ɗan majalisa saboda su zama ɓarayi su dinga hawa jifa-jifai suna zazzare kuɗi suna zare ido da kuɗinmu ka kalle mu duk a bala'i duk a bushe kuma da an rena mai wa'azi sai ya ce malam jimana to in ji uwarka ni yanzu na yi kamar a yau lama da ne taɓar gaba an kashar na buga waya gidan Buhari sakatare ya bugo waya sai na ji ana sori sa ne ta wai ga ashe ni mai sa ba kai kace buri da sanyin da ke mai girma janar Muhammadu Buhari Allah ka dafa wa Buhari kuma wallahi tallahi mu yan arewa da mu da manyanmu idan ba mu haɗa mun haɗe kai a wannan shekara ba na rantse da girman Qur'ani ido 60 wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kan mu yadda mu koma gidan jiya duk inda arne yake yana son arne yanzu gwamnan Bayelsa abinda ya sace tiriliyan 11 ya kai su Zalla bankin duniya ya shiga mata zai gudu aka kama shi duk gwamnonin kudu suka haɗe kai suka je har gaban gudu suka ce a sako gwamnan Bayelsa ya sace tiriliyan 11 amma tun masu mulkin arewa da babban sarakunan nan wannan mara takwasan kashewa ba uban da yi magana a sako almasafa sai janar Muhammadu Buhari da ran Buhari ya bata habbila ishira ya ce to tun da ka saka gwamnan bayan sa ina almasafa shekararsa 14 a Bursa uwarsa ba ta da lafiya ba a bari ya zo ya duba ta ba ta mutu ba a bari ya gagawa ta ba Buhari ya ce mu ma a sako shi gudun din iyo Buhari magana ya fito banza to me zaka ba Buhari mutumin da ba shi da gida a Abuja ba shi da fili a Abuja mutumin da ya rike gwamna a Maiduguri ya rike shugaban kasar Najeriya ya rike PTN shekara 4 ko motar 100 da saya ba a kudin PTN idan Buhari yana da gida a Abuja Allah kada ya kai ni Kano lafiya yanda kake shan fura kake cin dumame idan ba haka ake yanko Buhari ko za mu rali ya fata ba Allah ya tsini min albarka yanzu ka kalle mu duk abadai ka ga mutum shi kadai ina tafiya ji kamar kiransa ake saboda talauci ko ka ji mutum ina wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba shi da komai a tsakiya sai an magana ka na shege a rediyo ai mu ne yan arewa ma raƙumi ya ci ubansa duk ba ku ne kuka cuce mu ba kuka kibe mu kuka sa ma abu kuka jefa ma abu lai algaba ta malam wai kaga dan arewa ina ta yace wallahi tallahi duk inda arne yake yana son abu mu abin da ya cuce mu ba ma kaunar juna tinkiya za ta siyo makocin kai dinga addu'a ta mutu kai dinki a ce Allah sa kaya ta yaga ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya mu ɗan arewa
idan ba mu cire kyashi ba in ba mu mutu a bala'i ba Allah tsina idan arne ya kafa kemis ko shago duk inda ya shekara biyar ya ga ina cinike sai ya ɗauko wasu kafaran kamar biyu makiya annabi ya jona su a shagon su ma su yi kuɗin. To talaka ka bi uwarka ka bi ubanka ka bi tafarkin annabi Muhammadu ka yi zikirin manzon Allah kuma in za ku kuma ƴan gudunmuwa da zan ba ku dan yanzu daga Misaunaki ba daga Misaunaki local government zan wuce Kano na ce bari dan taba jama'a duk wanda ya tsaya a nan wanda yake yawan tafiye-tafiye a bana to ku rike bismillah maganin ya wuce saboda yanzu da Allah zai dauke mala'ikan mutuwa a banma da mota ta sai ta karar da mu saboda tun motocin da ake kawowa yanzu ba mu da titin su yanzu akwai wata mota gobtiri a India asalin motar India ce ka duba ta hauka irin na Kenya ka duba dai ka tobara irin ta dan Kenya wanda dan Kenya in kun gaisa da shi ma sai ya ma huta amma da aka kai motar shugaban ƙasar Kenya ta bai yadda da motar ba aka kai ta kwatana suka ce ba su yadda ba saboda za ta iya kashe mutane saboda mota ce da aka yi ta saboda cefane da kai karnuka turina mu ko da yake Najeriya cin hanci ya yawa suka ba da kuɗi mai yawa suke shigo da motoci gwamtiri ka je inda ake gyaran kafa gwamtiri in an cire taya an nuna ma dungulman da irike taya ko dan mahaukaciya ne kai ka san kashe mu take da kanmu muke kashe kanmu yanzu ba ga mota nan sharon ba tuwaris algafa ta mala wanda notunan casa ɗinta na gaba 17 guda 3 ne a haka ake wannan wautar da su wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ku je ku rike bismillah da fa'ida zan warware muku na baku ita sadaka dan yanzu magana ka danga yawo haka ma bata taso ba wanda zai tsare ka shi ma neman tsaro yake da kai da shi dole ku yi addu'a wanda ko baya addu'a nan gaba sai ya nemi addu'a baba ku samu kai a rabu da ku dai ina kada ku ban kudi duk abin da zaka ban Allah ya ban ni ko kan tuman nan bai san mai maula ba kai kada mu da duniya banza duk abin da ka mallaka a duniya wata ran sai ka mutu yau da karatu zai hana a mutu ina Malam Isa Waziri yau da sarauta za ta hana a mutu ina Bayero ina Abdullahi Bayero ina Sarki Sunusi ina sa Usmana na gwagwa ina gwagwa yau da iskanci zai hana a mutu a Kano ina Barau ballan shege duk dan Kano ya san Barau ba a taba giredin tsinanni a Kano irinsa ba ya taba kallon karuwarsa a kwadon gogau ta fage ya ce yar iska ce ke ta ce cikakkiya ya ce to in dai ke tsinanniya ce yau wace rana ta ce alhamis ya ce to gobe juma'a yana so ki tsirara ne ma in yi tsirara ran juma'a karfe 1:30 mu hauro da masana mu tafi masallacin sarki a daren aka je aka gaya wa Bayero Allah ya ji kansa Bayero ya ce ku rabu da shi ba da mu ike ba da Allah yake da gari ya waye Barau kwallon shege haka ya fito tumbur haihuwa uwarsa karuwa ta fito tsirara gashin gabanta a waje ya bugaro da masa ya ce hau tun daga kwarin gogau sai da ya zo har kofar mata tsirara haka rodi har zango haka sori ma har dirumin iya har masallacin sarki haka bara har mazaunatanku har tal'udu ya karya kwana ibi ta gaban godon dutse ta gaban gidan Malam Isiya Karabe ta kwana mai raƙumi ta kwana taya har gwamma gidan Malam Aminu Kano ya shigo ta garejin dan buzu kwana adaka ma gurin sheshe yan kawa kwanan haya ko ka kuturu tsamiyan ya dan wace kwanan koke kofar mazugal ojile abbatuwa ya balla IDB road ya dawo karin gogau yau ina Barau din yau in kai dan wasan Hausa ne ina da mamasau Malam Mamma Alhaji ne ka doran ma jakaro da goma tambaya dan kurma barmu katakori Ahmed Yasna Hutsigai Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Ladiba Furo Balan Zalike Bala Muhammad yau ta Kulu Kaura na Ibro duk sun tafi lahira yau in kai makaɗi ne ina shata ina dan kwairo ina sanan dan kwairo mamman duka mamman landu Sa'adu Buri Haduna Uji Allama Kawo Hassan Waya Auda na Gwagwa dan tsoho mai garaya ina shago ina dan Alhaji ina Sula Guru yau duk kudinka ina Sallau Musa ina mai kaho ina Zube da Bello ina Alhaji na Baba Badamasi yau da kudi da sarauta zai hana a mata ina dan kabo ko kurma aka ce dan kabo zai ce jirgi abinda ya mata ibare jirgin sama 35 a sarauta shine hakiman kabo jarman Kano Saddaunan Kaboro ga ladiman fancin cib a jina agu da dan kabo ya mutu tun masu kudin kasar nan ba wanda bai zo da na'iza dan kabo ba sa dangwata su Garba Edi su Aminu Dogo su Gali na Abba su Ibrahim Litta su ta Amba su Bello mai tama kwankwasa Ganduje su da Lahatu su ta Tarawa
daurawa a hamma ma'ada malaka can bakar abba sa hamma garko su limu su dan hasan su dan lasan su balago sawa su almakar mako da su dan zago su baba sarai mangal shaka babu baban gida bahar kawo su maila badara babu da masa da bakar abba su maroki inna mani farfesa gere gana malam magaji dan batawa mafara hamaniya sokoto sanata balla hatu garzo samanu ta dace sallallahu da hafiz dan yin malaka can baraji manya-manyan mutane amma da ke duniya yar akuya ce kaga yadda aka yi wa ɗan kawa duniya zancen banza jirgin sama 35 fa ibari ka san kwa da shanun da aka kawo duk da awaki da tattasai da tumatir da ataruhu da rake da sifika ta da kudin aljihuna da jarin mai kayan nan mai gwanjan nan kai a duba yan busassu ma majalisar busassu irin ma'audin da a sayar in mun sai jirgi Allah ya tsina majalisar busassu wallahi babu ba za mu biya jirgi ba 35 imutu ibari amma da ke duniya yar akuya ce haka aka ce cibo dan kabo ba continuous discussion ba final discussion ba fuma ji ba rafu ba maradu ba jirgin sama ba AC ba katarkabuta ba ruwan juice ba shafarma ba coconut ba lakase ruwa dama a duniya aka samu duniya aka wasu duniya banban ya abin da ka mallaka wata ran sai ya ce gobe a duwa uku to na ba ku bismillah ga yanda ake mata wanda ya godiya shi na ba wanda ya rike bismillah ko gudun Allah tsini ake a mota zai sauka lafiya kuma ko ruwan bala'i ake sai ya koma gida kuma duk makaman da bature ya sarrafa in ka rike bismillah idan ya kuma amfani a jikinka sallah ta ka taimaka amfani a lahira iya musulman da yake wudul na ba ku bismillah saboda arzikin annabi shasha ta wuce ba duka sabani karya makiya daurin baki iya bismillah kar ku hada ta da komai na ba ku ita sadaka ubana shine iban ni kuma zan ba ku a banza ba ku ce ala saka ba saboda harkar rayuwa wata ran sai labari yanda muka yi ido faɗa da wani anan wani ba za mu ƙara haɗu ba sai ranar alkiyama saboda duk abin da annabi ya faɗa na alamomin kiyama ai kaga an zo wanne ne alaman kiyama ka gan su tun yaro ya tsugunna saboda darajar annabi duk duniya akwai kamar annabi to annabi cayi alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram tana gudu ana binta malam da Allah ba a zo lokacin ba ta je sakatariya a yi bocin ƙarya a yi kwalbatin ƙarya a yi bocin ƙarya a yi rufin kwanan ƙarya a yi bocin ƙarya ba aikin fa za a yi boca a samu takarda algafata malam sai a rubuta algafata malam za a yi aiki sai a rubuta algafata malam ai ga kayan ma an siyo a teburi da yawa algafata malam sai a rubuta to ai ana can ana aikin algafata malam sai a rubuta ai an gama algafata malam sai a rubuta sai a buga sitan shari'a sai lahira a teburi guda ɗaya a nan aka yi a wuni ɗaya aka yi aikin a wuni ɗaya aka yi komai a wuni ɗaya aka yi kasafi sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da qur'ani tubalin toka kaga shirgegen ƙato ba shi da allo ka san ka miƙe a lahira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da tilawa ko ta sumun kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi kuma ka miƙe a haka Allah ma ya ce to a haka ka zo ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da tilawa ko ta sumun yanzu malam duk gidanka ba mai iya kai sabbi a haka ka je duniya lokaci ya kure ma to tafi aljanna tunda ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sumuni kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi shiga da kanka za ka ce a ci ubana da ka miƙe za ka ce Allah ni tsinanne ne ina wuta ka sai salula ta naira 10,000 ka sai mata memori na 1,000 ka zuba mata kaɗe-kaɗen 800 amma ba ka da kawai na naira 30 na gyaran alwala ka ga an samu akasi dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika yanda ka bin Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina ka taho kasuwa neman dawa 'ya'yansa tafi bal da yamma ai ka ga yayi ka je kai tabama ka samu na dawa ka samu na kubewa a zo a yi tuwon kan kai loma ɗaya dan yayi loma 10 ka buge shi 'yan sanda su kama ka ka kyale shi bakin ciki ya kashe ka Allah ya ƙara yanda ka bin Allah
in ɗanka ya bi ka Allah ya tsine min albarka. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai bawa? Da za ka rubuta alkur'ani a nan arewa ko kansila ba za ka yi ba. Duk maka a jama'a. Ka haddace ƙur'ani ido 60 je ka ainak. Ka ce zan tsaya takara a ce digiri nawa ne da kai ka ce a na ci uwar digiri ƙur'ani ma bi na rubuta. Na yi tsangaye gwani dan zarga. Na yi tsangaye malam Muhammadu na wudul Allah ya ji kansa. Na yi tsangaye malam Sa'idu na gano Allah ya kara mai lafiya. Na yi tsangaye malam Hannafa na makoli. Na yi tsangaye gwani tumba na kwanan dan gora. Na yi tsangaye malam matala mai kanjan. Na yi tsangaye malam mai dahara. Na yi tsangaye gwani lawi. Na yi tsangaye gwani dan zarga. Na yi tsangaye gwani hudu na gaida. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci a ainak. Amma ko baka iya kulhu wallahi yanzu akan tomomin nan namu da aka naka kan tomomin nan akwai kan toman da ba zai iya kai sabbi ba in ya iya kai sabbi Allah ya tsine mu ko da dakarar jahili. To kana ina dan takarar sanata a Abuja ta yake ai za mu ci zabe albarkacin Qur'ani izu 70 nan wani mobile ma wani arne a gefe da bindiga sa yace sori sa na 60 jahilai ne. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga duk masu kuɗi sun haukace amma ba sa duka. Duk wanda ya haukace baya duka to ba zai warkewa. Ciwon masu kuɗin mu kenan sun haukace amma ba sa duka har su mutu in sun warke Allah ya tsina. Amma bari in warware ya za a mai kuɗi ya haukace malam ka hara duk masu kuɗin mu sun haukace to ai ba za ka gane haukan ba sa duka. Ba sa duka yanzu mahaukaci ne sai ya shigo gari ya ci tuwo ko shi da shi ya ci abinci in ma ana baki sai a ce ai ga dan tababbanca a samu kwano a zuba mar to a haka zai mutu. Amma da mahaukaci zai baje kamar mutum uku da kokara ko tunga da wuka to kan sati ka ji shi a gun mai magani ko awaki a sayar wallahi a ce ai wuka yake dauka. Amma in dai zai dinga lamo baya doke wani to a haka zai mutu. To haka masu kuɗin mutum sun haukace a yanzu mutum ne ya sai tara tiriliyan 300 to ka sai me za ka saya? Tiriliyan in fa baka san tiriliyan ba da Hausa ba ma na gashin tinkiya. To sai ka tara tiriliyan 300 to ka sai me za ka saya? Biliyan 1 biliyan 2 biliyan 3 biliyan 4 biliyan 5 biliyan 6 biliyan 7 biliyan 8 to me za ka saya? Ka sai iya tsiye ka dai a duniya ka fi karfin gida mota mata sutura abinci na kashewa cefane haji daga nan kuma sai naira miliyan 1000 shine biliyan. Da za ka ɗauko biliyan 1 ka tusa ta a gaba ka daina sana'a a biliyan 1 kullum ka kashe 33,000 to in ka buga kuɗin a kwakuleta za ka ga a shekara muna da sanadu kwana 354 shine shekara. Naira miliyan 1000 shine biliyan to a biliyan 1 in kullum za ka ci 33,000 to sai ka shekara 180 a duniya kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da 5 na rantse da girman Qur'ani idan su. Na gode malam. Ai sun haukace shi yasa in haukan ya motsa in mutum haukan ya motso sai ya tura Ingila a siyo mai kare nan miliyan haka. Yanzu mutumin da ya tura kamar Ingila a siyo kare sai aka siyo karen aka ɗoro karen zumu a jirgi za a kawo wa mahaukaci kare ya siyo kare ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta bata ruwa ai kaga kawai ya zari ita ba rama ba ita ba zogala ba ta fi nan ai ta bata ruwa. Yanzu banda masu kuɗi sun haukace kai ne tun kana yaro kake karma a nan a yi wannan karma a wannan mai sirri a je can a cuci gwamnati a je can a cuci talaka ka cuci gwamnati maimakon idan ka tsufa ka tare a masallaci ka dinga isgafa da yanda zaka dan gyara abin ya rage zafin wuta kuma sai ka gina gidan gona kai ta yawo a cikin yan tsaki da haka rayuwarka za ta kare a cikin yan dan tsako. Kana da biliyan 100 ka je ka dinga hanyar an tsakon mutala biyu dan tsakon mutala biyu ya fi talaka 100 a gun mai kuɗi. Dan yanzu akan dan tsakon sai su dan bada mai gadon kai ya naga dan tsakon nan yana dinge shi to ku samu tumfadiya
ga yanda ake bismillah na ba ku ita sadaka ku yi haƙuri akan hanya nake ba ku ce Allah saka ba wanda ya rike bismillah ya rike dafa'i da jalabi wallahi tallashi lakanin karfe ne na ba ku sadaka wanda duk wanda bai ce Allah saka ba ma ban bashi ba adda gariyo sitaka bi salami wuka kaho zabira duk makaman da bature ya sarrafa wallahi tallahi wallahi ba zai kuma amfani a jikinka ba ubana ne ba uban kakana ma dan Kano ne tun Audu ba kwasa sakatariya gona kakanninmu ne gidan gwamna ma inda yake ciki yanzu na rantse da Allah gona kakanninmu ne do da karaya kakan kakana asalin gonarsa kenan an nuna mana kuban wallahi gwamna gonar me yake to ku je ku rike bismillah ba ku ce alaka uban mu 35 ya haifa maza mu 35 ne maza zuzuru a cikin mu akwai yan sanda akwai sojoji algafata mala akwai almajirai akwai yan iska to ayan kaga ana gidana ba kaza bai yawa ba babban wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ka je haudan wanki yanda kake kasa gora hake kai kasa wiwi ma'aikaci ma sai dai ce ta cusa motar da yake hawa ta fi miliyan 5 da harkar wiwi kuma duk jagaliyar da za a fita a Kano sai an buga mawaya a ce yawo gaya da kaya duk ba haka ake karman iskancin ba kaga mutum ya yi facin a katuwa jibi ya karbi wiwi ya raba wa yan iska ya bar 'ya'yansa a gida ai kaga da zai siyo wiwi din kamar rabin kwano algafata mala sai ya ba ɗansa babban kulli ya ce to kai ma mola ka hau mota haka za a yi taba ma to ku je da Allah duk musulman da ya tsaya a gunnan aje a samu takarda sai ku samu itacen tumfafiya na gode malam wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na rantsi da girman alqur'ani izu sultan lakanan tsautsayi ne shashatau ne ba duka kuma tunda kake a duniya an ka taba samun asiri wanda ya kai wannan ban ce ma a wani a titi dai ban ce a gida ba a titi dai baka taba samun asiri na dafa'i da jalabi wanda ya kai wannan ba dan yanzu idan lakanin yana jikinka ko gabanka ne ya fada a nan can da waje bayan awa da ka zo zaka ga abin da zai faru in ka taka mota zaka hau gabanka ya fada sauka daga motar in mota ta je lafiya Allah ya tsina kuma duk wanda ya hada asiran ko sa ne ya tsinke in ka ruga da gudu to baka yadda da Allah ba kuma iya kuna nan kuna ba wanda ya ce Allah saka shi na ba to ga yanda ake hada ba ku ce Allah saka kuma abin da ya sa ina da lakanin amma abin da ya sa ba zan baku ba saboda harka irin ta yau saboda kan na baku in kun ji daɗi idan ya faɗi magani ya mutu amma idan na baku kindin to jikokin ku ma sai su gada ba ku ce Allah ya saka ba kuma wallahi tallahi ubana ne ba a dalilin gwagwarmaya kwa tun daga Abuja aka nuhu da baɗi ya aiko ana nema na a nan ku cikin garin Kano wallahi malam akwai mutumin da ya ce malam wai ku kana yawo lokacin da na yi wa'azin jigawa ala gafata malam sama da mutum 9 ne suke nema na a Kaduna ana nema na a Kano ana nema na ala gafata malam wata tabargaza ne a Nijar na rantse da girman alkur'ani ido sutun na bugo waya daga madar dafa aka ce malam kar ka shiga Nijar na ce a za ta shigo duk bala'in hauka irin na duwo in maka ido huɗu an gama addu'a ce ku riki kuma duk wanda ya haɗa lakanan aboki na ku rike na baku in ka ga tsiya tsugunna a kanta sai ta baka waje tsiya dai ka ganta a nan to zauna a kan tsiya ko shari'a kuke zuwa wajen alkali in ka haɗa lakanan yi bismillah da kalmar shahada shafa lakanan a baki ce ne Allah ka ɗaure min baki mai shari'a ka je ku ido hudu ko mutum ka kashe sai dai alahira ka ci ubanka kuma iya bismillah ce kuma yanzu da Allah in kana so ka gwada ni ka dan koma gefe ka ce kai anya ku bismillah to yau za ka kari in ka bar kasuwan nan baka kare ba Allah ya tsini man albarka kuma yanzu ka hawo mashin ka je deji ka ce kada rabu da shi ƙaryar banzar ai na zo jeji na wani abin hawa da zan kare wallahi sai Allah ya kawo bala'in da zaka kare saboda tsabar girma irin na bismillah kuma da Allah ka je ka samu wani babban malami ka ce akramaka Allah da Allah akwai wani dafa'i wanda ya kai bismillah zai ce a babu ba ne mutum ita ta tokare sama da ƙasa in ban da darajar bismillah da yanzu duniya ta kire
to ba da alƙalami ake rubutun ba ku ce Allah karba ba kan ku da in an yi da alƙalami ba zai ba idan aka samu